Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku akan wannan tasha tamu ta Hijrah TV The Journey of Life. Yau baƙuncinmu mun baƙunci ɗan gwagwarmaya Alhaji Nastura Ashir ‘yan Sharif, wanda jami'an tsaron wannan ƙasa tamu Najeriya suka yi awon gaba da shi bayan kammala zanga-zanga ta lumana da ya gudanar a jihar Katsina. Don haka muka zo domin jin ta bakinsa ya wannan al'amari ya gudana. Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci zama. To kamar yadda kai wannan shimfiɗa, abin da ya faru mun sanar da duniya cewa wato zub da jini da kashe-kashe a arewacin Najeriya ya yawaita, da fashin dabbobin mutane da ake kwacewa, da satar mutane da ake garkuwa da su, a sa sai makusantansu sosai da dukiyoyinsu da kaddarorinsu, wasu ma a kashe su su rasa rayukansu. Muka ga abin ya yi kamari a cikin watan wato Mai ɗin nan zuwa June. To mun yi wa gwamnatin tarayya magana, muka kalli abin da babu wani abu muhimmi a wajen gwamnati, kullum sai dai uzuri take bayarwa. To bisa tsarin mulki na dimokuraɗiyya ya ba wa ɗan ƙasa dama duk lokacin da ya ga wani abu mara daɗi a ƙasa, ko wani abu da bai daidai ba, ko wani abu da ya saba kundin tsarin mulkin ƙasa, ko kuma ta kawo wani abu da al'umma ba sa so, to al'umma suna da iko su fito cikin lumana su nuna rashin amincewarsu ko kukansu bisa wani abu da yake faruwa. To muka shirya wannan zanga-zanga, muka sanar da jami'an tsaro da 'yan sanda da jami'an 'yan sandan farin kaya a can jihar Katsina, ma muka sanar da su, muka sanar da gidan gwamnatin jihar Katsina. Aka zo aka yi taron lafiya, aka gama lafiya, wanda shi kwamishinan 'yan sanda shi zo kofar gidan gwamnati ya karɓi wannan takarda, kuma a gurin ya ga manema labarai cewa wannan zanga-zanga an yi ta lafiya kuma an gama ta lafiya. Daga baya sai magana da ni, sai ce da ni gaban sifetan 'yan sanda yana son gani na, ya ce to ya ba da rakiya sadaka ne 'yan sanda saboda dare ya san zamu dare a hanya. To bayan mun je ne sai suka ce sun kama ni, suna tuhumata da yin taro ba bisa umarni ba. Na biyu kuma suna tuhumata da cin zarafin wai mai magana da yawon shugaban ƙasar Najeriya, wato Mr. Femi Adesina. Da farko na ce ni taro na bisa ƙa'ida ne shi, domin kundin tsarin mulkin Najeriya ya bani iko na yi taro cikin lumana in jawo hankalin gwamnati akan wani abu da ta gaza ko ba ta hankalinta bai kawo kansa, kuma na sanar da su a rubuce, kuma ga takarduna da na sanar da su a rubuce da kowane su ya karɓa. A Abuja na sanar da na Arewa ne gaba ɗaya, sannan a jihar Katsina su ma ga takardu da aka kawo kwamishina da shi darakta na 'yan sandan farin kaya. Sau da haka na ce ban yi laifi ba, sannan kundin tsarin mulkin Najeriya ne ba ni ikon yin haka, da kuma hukuncin da babbar kotun ƙasa ta yanke a kan kes ɗin fara da bidiyo da aka yi na 2003 aka shiga da banato. Na biyun su na yi magana zancen shi Femi Adesina mai ba shugaban ƙasa, mai magana da shugaban ƙasa, inda na faɗi cewa abin da ya faru dole muka bar musu da martani. Mun yi taro a cikin watan Fabrairu na wannan shekara, inda muka ƙungiyar dattijan Arewa ta yi wasu kalamai a kan rashin tsaro a ƙasa, inda shi Femi Adesina ya fito ya zagi shugaban ƙungiyar Professor Abdullahi da ragowar membobin ƙungiyar. To ban masa da martani ba a lokacin, sunan na kallon kamar za su yi hankali su na wanda suke shi shugaban ƙasa da wanda suke tare da shi, akalla su nuna masa kuskure ne wannan kalaman da yi, tunda mu ba cin zarafin shugaba Buhari muka ba, mun faɗi matsaloli ne da suke faruwa a cikin ƙasa wanda kowa ya san akwai su na rashin tsaro. Na biyun su sai aka za ka yi taro wancan satin da ya wuce, aka sake ba da sanarwa akan kashe-kashen da ake a Katsina, Sokoto, Maiduguri da Kaduna da wasu gurare haka. Sai ɗauko wannan kalaman da ya na batanci da zagi na wancan karan sai saka. Kuma shi tun da har zai buɗe baki zagi yayan ba dalilin da ya sa za mu kyale shi, shi sa muka ba masa martani. Kuma duk mutumin da zai zagi yayan wani, ai dole shi ma ya saurara ya ji zagin da za a nasa iyayen. Wannan shi ne abin da ya faru. Sannan ita gwamnati tsarin da ya kafa ta
shi ya ba da izinin cewa duk gwamnati za a iya caccakanta ko neman wani bahasi akan yadda take gudanar da abu. Wannan tsari ne a demokuraɗiyya. Duk gwamnati sai mutane, duk mutumin da zai rike ofis na gwamnati, dole mutane su ce suna da wani abu, su ɗau hankalinsa a kan wani abu ko su masa tarbiyya kan wani abu, wannan dole ne. To duk mutumin da ya ce ba za a zo yana gwamnati a yi masa wannan ba, to ba da gaske ke ba, kuma ya san ba gwamnatin ba, sai da in ya haƙura ya aji ya kama gaban shi. Wato kamar yadda ƙasashen da suka ci gaba ake ganin ma suna ware kuɗi su ba jam'iyyar adawa, wanda ta hakan ne idan suna faɗa illolinta hankalinta zai kai kan abin da ta rafkana. So mu a wannan ƙasa tamu Najeriya sai ake ganin ka fito kai hakan laifi ne. Sannan mutane suna ta raɗe-raɗin cewar shi shugaba Buhari maganan ma zanga-zanga taka da aka sini kai ƙaurin suna a ƙasar nan kamar shi ya koya maka ko a kansa ka fara. Menene gaskiyar lamari da zaka iya gaya masu sauraro? To ba shi ya koya min zanga-zanga. Wato abin da ya faru mu dinnan lokacin da aka yi zaben 1999, Obasanjo fara mulki, a lokacin akwai ƙungiyar tsagirin Yarabawa dinnan ta OPC da take kashe mutanen Arewa kudancin Najeriya. Wasu manyan Arewa ƙarƙashin jagorancin Malam Haya Gusau, su Ahmed Tari Allah ji gansu, su Mara da Mafika, dan masanin Kano Allah ji gansa, da su Mutamasu, Justice Muhammad Nasu, Shatima Liman Bunu, sun je sun samu Buhari, sun samu Obasanjo. Suka nuna masa cewa wannan kashe-kashen da ake a kudancin Najeriya a kashe mutan Arewa yana da hatsari. Domin mutan Arewa idan fa ana kashe mutanen su suka ɗauke suka ce za su mai da martani, ƙasar nan ba za su yi mai lafiya. Sai nuna masa ai mun kai wannan abin kuma yanzu ba mu san zamu da wannan yaran ba sun fi ƙarfin mu. To na abin da ya ɓata wa shugabannin Arewa da ya ce wai kamar gwamnati ba ta iya magance waɗannan 'yan tsagerin Yaraba ba, to manyan sai suka dace suka kira yara, mun shirya aka kira aka ce to ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ka kallon kuɗin nan ku ne matasa da kuɗin wani abu kusan da za ku kare martaba arewacin Kano. Shi kenan sai muka karɓa muka ce to shi na zami, sai muka zo muka kafa wani ƙungiya da muka kira ta Arewa Youth Development Foundation. Muka yi taro a Arewa House, sai muka kirawo Buhari. Shi ne taro na farko da Buhari ya taɓa zuwa a rayuwarsa tun da ya bar shugaban ƙasa, da za a ce taro na al'umma wanda yana da alaƙa da ma'amala ko ta mutane da siyasa. Yakubu Gawan ya zo wajen, Shehu Shagari ya zo wajen, shi mai ta masu yana wajen, Alhaji Shehu Malami yana wajen, Professor Ishaya Audu, Professor Adamu Baiki, Dr. Junaidu Muhammad, Professor Ahmed Jalingo, Ibiya Muktar Muhammad, duk suna wajen. Mu kuma duk wata jiha da ka sani a Arewa, mun ɗebi matasa da ɗalibai wanda suke shahara gogaggu muka tara su. Ba na mantawa a wannan taron ne Vice Marshal Muktar Muhammad ya wato ƙirƙiri kalmar da aka fara wa Buhari kirari da ta kira neman zaɓe, tested and trusted. A nan aka yi coining wannan kalmar a Arewa Hausa. Shi kenan muka zo muka zaɓi shugabanni, muka zaɓi marigayi Alhaji Ibrahim Idris na Arewa, mutum da duk ya zama shugaba, ni kuma aka yi mun darakta a shirin darakta organization and coordination. Muka ci gaba. To da Buhari ya haƙuri shigar siyasa, ran da ya je Daura zai shiga siyasa, sai da ya faɗi wannan taron da muka kira shi. Ice abin da ya encouraging ɗansu shiga siyasa, matasa sun kirawo shi sun gaya masa illolin da ƙasa take ciki, akwai buƙatar irin mutane su shiga siyasa. Kuma ya reference da wannan taron da muka kira shi. Da ya shiga siyasa ya kira mu ya gaya mu, ya ce to Sharif na yarda da shiga siyasa da kaza kaza. Na ce to shikenan, tunda ka ci za shiga siyasa, ni ka kyale ne zan maka wato haɗa ma kai matasa da yara 'yan makaranta. Kan ka ce me na shiga Arewa nan da kudancin Najeriya, duk inda ka sani musu ka shiga makaranta masa. Da ni da wani abokina, wanda abokina yana da alaƙa da shi Buhari, ana ce masa Kabiru Sani. Mahaifinsa Aminu Buhari. In fact shi yake suna a gidan Buhari, kuma ko wani abu ne farin Buhari ba zai baya gari
mahaifin kabirin yake aikawa ya kirce shi a gudana su kabir ahmed da suka kabir sani daura yana nan kano yana sai da motoci wanda da kuɗinsa da ni muka dinga yawo kafa wannan abu ba na manta lokacin da muka fara wannan yakin da zaɓe yana da motoci na sai ba su kai guda 30 ne amma kafin a yi zaɓe wallahi sai da waye gari waye da mota ko guda ɗaya ta sai da duk sai da muka shi kabirin amma abin da kai shi wallahi har yanzu wannan gwamnatin ba ta taimaki wannan kabirin ba abin da ta masa har wannan lokacin har Buhari su zaɓe kabirin na zaɓe shi da su yi tuba na muke kan to da muka yi wannan da Buhari ne masa dai ta masa wannan tarata sai zo aka yi zaɓe na 2003 sai muka kafa muna da waccan Arewa Youth Development Foundation wacce muke amfani da wajen kare muradun al'umma Arewa gaba ɗaya sai aka ce da mu to kar ku rusa wancan abu tunda kuna so za ku ci miki Buhari ku kafa masa sabon sai muka kafa masa Buhari Youth Mobilization BYM shi wannan Alhaji Kabiru sai muka sa shugaba akwai su Sabo Tafi da su Sani Suleiman Jos su Abubakar daga Bauchi su barista Baba Gana ga su nan dai haka dai abokanmu da yawa muka haɗa kanmu da aka samu shugabanci da su Alhaji Umar an kai marigayi su Sani gwamna daga Zamfara ga su nan dai da yawa haka to sai muka yi ta yakin neman zaɓe har muka je ga zaɓe aka ce Buhari ya faɗi to da aka ce Buhari ya faɗi shine sai muka fito muka ce dole sai an yi amfani da zanga-zanga wajen nemo haƙƙin kwato masa zaɓensa tun da ya tafi kotu a lokaci da muka yi haka sai muka zo ran da aka cika kwana 40 da yin zaɓen sai muka shirya zanga-zanga a Abuja inda muka zo da shi su Buhari da su Ojukwu da su Balaraba Musa aka yi zanga-zanga ta cewa an kwace masa zaɓensa ya ci zaɓe an kwace masa aka ban mu da irin su Buba Galadima su Dr. Bashir Kurfi na jami'ar Ahmadu Bello University da dai wasu haka mu muka tsaya a lokacin sai suka dinga buga wannan cewa gaskiya ba ma ni har sai suka kama wani yaro na wanda yana cikin daga Benue yana ce masa Henry suka rike shi dan sanda sai ba wajen kwana uku sannan suka sauke shi to kaji zanga-zanga ta farko da Buhari to abin da saka ce kuke ganin kamar koya koyar da zanga-zanga ko na koya masa ko kuma yi tare to sai muka zo aka ce to a zauna a yi tare ya za a yi a tsaya a yi ta maganar wannan shari'a har sai alƙalai sun yi adalci a kan shari'a to shine sai muka ce to a jawo ɗalibai a cikin wannan harkar zanga-zanga da al'umma gari zaman cewa daga nan har ita court of appeal ta ba da judgment kullum mutane suna magana akan cewar an zalunce shi an ɓaci masa zaɓe to shine sai muka dinga wannan zanga-zanga sai muka fara da jami'ar Bayero University inda ran da muka zo za mu yi sai da ran da muka zo da sabon zamu shiga sai suka rufe gate din Bayero University to a lokacin da aka zo a wannan ni na zo Kano na kirawo abokaina da suke cikin university na kirawo Abubakar General yana shugaban ɗaliban jihar Kano Bashir Baballe yana shugaban ɗaliban FCE Kano Sunusu Musa lauya ne babba yana lauya ne shi yana shugaban ɗalibai shi ma haka a cikin yankin sai kuma Abubakar Mursala wanda yake daga ɓangaren Funtuwa yake shi kuma shi ne shugaban ɗaliban jami'ar Bayero University to kuma a lokacin akwai wasu malaman biyu kyan da abokaina ne na jawo su ma suna taimaka min a yakin neman zaɓen Buhari na kan zo ba su topic ka gobe su sai su mu rubutu sai mu ɗauka akwai da su Malam Baffa Abi Baffa wanda ya Tetman akwai Ahmed Ali Kasai da su Magashi na biology da kuma su AIBK wanda yake English suna taimako na suna taimako rubuce kana na wato ya karita wannan gwamnati da muke ganin ta ɓace Buhari aka zo UK aka kula gate ɗalibai suka tare sai da suka karya gate ɗin nan aka balle gate ɗin aka ajiye shi guri ɗaya motar Buhari ta shigo muka je muka yi taro da su shi Dr. Junaidu Muhammad ya yi presentation a wurin Professor Jalungu Ahmed Usman Jalungu Allah ji kansa shi ma ya yi Dr. Bashir Kurfi ya yi Ede Muktar ya yi sannan shi ma Buhari ne magana daga ƙarshe Cuba Okadi bai ya shigo late ya zo ya yi tare ya shigo shi ma ya jawabi ya fita to shine kashe garin wannan rana
sai muka tafi sabon gari stadium ta sabon gari da aka ce za a yi rally na Allah wadai da zaluncin da aka yi aka kwace masa zaɓensa. Mun je wurin 'yan sanda suka ga duk ƙarƙame ita stadium suka kulle ta, suka dinga harbin mu da tear gas wanda ana aka fesa wa Cuba ba da tear gas na fesa haka aka yi amfani kuma shi na da asma. Aka sa ta taga aka fesa yana shaƙa sai asmarsa ta tashi, shi ne da Allah ya karɓi ransa daga wannan da ya rayuwar shi. Bayan an yi mana wannan shi ne sai muka shigar da ƙara. Allah ita wanda sa aka samu lauyi daga Lagos ya shigar da ƙara ya ce 'yan sanda ba su da ikon su daga hana mutane zanga-zanga. Shi ne aka samu wannan hukuncin inda babban kotun ƙasa ta ce ba ka buƙatar izini idan za ka yi zanga-zanga ta lumana. Abin da kake buƙata kawai ka sanar da 'yan sanda. Ka ji dalilin da sa ka samu wannan hukuncin. To shi ne ka gani na cikin da aka sha wahalar kawo wannan hukuncin da shi. Amma kuma na zo ne zanga-zanga akan cewa ana kashe mutane. Amma sai aka ce a kama. Kaga ba yin adalci. San da kai akan neman haƙƙinsa. Yes. Da shi kai laifi. Ban yi laifi. Sai yanzu da kace a gwamnatinsa ana kashe mutane kuma gaskiya ne kowa yadda ana kashe mutane shi ma yadda ana kashe mutane. To mai girma an ce a yi lokacin gwamnatin shugaba Jonathan ita ma kun yi wasu abubuwa kafin mai girma Buhari ya samu mulki masu kama da gaskiya ne. Mun yi tarurruka na manema labarai ba ɗaya ba biyu ba uku ba wanda sai da zamanto daga 2011 zuwa 2013 ba wata ƙungiya da take wato caccakar ita wancan gwamnatin kamar ƙungiyar a lokacin muna amfani da ita wannan ƙungiya ta mata Arewa Youth Development Foundation kuma muna amfani da Arewa Citizens Action for Change wato group guda biyu ne haka. So dukkan muna ta cika wancan gwamnatin kuma shi shugaba Buhari yana dukkanin abin da muke kullum zai mun godiya kuna ta kokari Allah ya muku albarka. To har aka kai matsalar da Boko Haram ta zo nan ma muka so mai abuwa da zanga-zanga. Tun muna yi a nan Najeriya sai ta kai ga sai da muka bar Najeriya muka je wato farfajiyar Majalisar Ɗinkin Duniya a can ƙasar Amurka. Muka yi zanga-zanga akan cewa muna zargin sojojin Najeriya da sakaci da kuma zalunta farar hula a yadda suke yaƙi da Boko Haram a lokacin. Ko muka zarge su da cin zarafin farar hula saboda akwai abuwa da kai na cin mutuncin mutane. Mutane na gidansu ɗan sojoji zo su fito da tsakar dare za su ƙarfe ukun dare mutum na cikin gida da iyali kawai a karya ƙofa a fito da su a tara su magidanci yana kwance daga shi sai sun gire ta sai gire da fito da shi aka tara su a zaune da su sai ƙarfe ukun rana sannan a ce su kowa gidansa irin wani abubuwan da suka dinga cin zarafin mutane. Muka ce sannan da maganar kuɗi da aka ce an kama jirgin sama a ƙasar South Africa Najeriya ga lokacin gwamnatin Najeriya ce wai makami ta tafi siyowa wanda ba haka ake cinikin makami ba. To duk wannan lokacin dukkan muna ta wannan zanga-zangar muna yi gwamnati Buhari yana kallon mu kuma shi da kansa ya shigo an haɗa an yi zanga-zanga an yi gwamnatin shugaba Jonathan zanga-zangar cewa ta bari ana kashe mutane ba a ɗauki wani mataki ingantacce ba. Wannan mun yi da shi so da haka ba wai koya min zanga-zanga ba ya same da zil'ina dama ina da ra'ayina na cewar sai an yi wa al'umma abin da ya kamata to amma sai muka fara ta kansa cewar an masa zalunci muke cewa sai an maida masa zaluncin da aka masa an maida masa an yi masa kinsa sannan kuma da aka zo ana samun rashin tsaro nan ma muka yi ta zanga-zanga akan dan me za a bari ana kashe mutane a ƙasa. To wannan shine ake kallon kamar muna abu tare da shi ko na makamancin wannan to shine yadda abin yake. So mu a wannan ƙasa tamu Najeriya sai ake ganin ka fito kai hakan laifi ne. Wani irin kira za ka yi ga jami'an tsaron wannan ƙasa tamu Najeriya kuma da shugabannin al'umma malamai 'yan siyasa 'yan kasuwa wani irin kira za ka yi a gare su ta inda za a fuskanci yadda za a haɗa ƙarfi da ƙarfi a ciyar da wannan ƙasa tamu mai albarka gaba. To da farko kira na ga jami'an tsaro shi kullum mai biyayya ga kundin tsarin mulkin ƙasa shi ne abin duk da aka san haƙƙin mutane ne a basu amma kar a ba mutane dama su yi abin da za su ce ta shari'a wannan ba daidai ba domin ba da za a yi al'umma ta rayu idan ba a bin doka da oda kuma kira na a kan dai jami'an tsaro shi ne ya kamata gwamnatin Najeriya ta sake duba tsarin da take yi game da albashi da walwala ta jami'an tsaro a
ƙasar. Magana ta gaskiya wannan tsarin ba shi da kyau, ba a yi tsari na gaskiya ba. Na biyu su mutane, kirana da al'umma arewacin Najeriya shi su sani cewa ita zanga-zanga ginshiki ce ta dimokuraɗiyya. An ƙirƙiri zanga-zanga ne a dimokuraɗiyya wato don a samu check and balance, daidaito a gudanarwa. Idan shugabanni suna yin wani abu da ba daidai ba, wasu suna kallon cewa a'a ba su san ana yin wannan abu ba ko na shi ne yana da cikin dalilin sa ake cewa mutane su fita su yi zanga-zanga cikin lumana. Kar ku fita kuna zagi, kar ku fita ku jefi wani, kar ku fasa ko karya fitila a kan titi, ko ku je ku rushe wato fitila ne ba da hannu a kan titi ba, ko ku ga signboard wani ɗan siyasa ku ce dan jam'iyyar suna gwamnati wani abu ku rusa ko ku kona shi. Wannan shashanci ne da ƙauyanci. Ita zanga-zanga so ake ka fito kurin ka tsaya a kan abin da ka fito kake magana a kansa. Kamar yadda kaga da zani a kasa cewa muka yi duk wanda zai fita abu ɗaya muka yi da dinga faɗa, mu tsaro muke so. Iya abin da muka fito akan maganar tsaro muka yi, ba wani abu da muka nema sai tsaro. So da aka iya abin da muka yi kenan ɗaya kenan. Na biyun su da signboard da ake irin wato billboard da ake ɗagawa, ba mu yarda ne na rubutu ba saboda muna gudun kada wani ya je ya rubutu wani abu ya zo ya sa ya zabi wani mutum ko ya ci zarafin wani wanda mu ba abin da ya fito da mu ba kenan. So da haka sai muka ce da su a je a yi printing, da mun ga mai rubutu to mun san ba namu bane, sai mu tsaye da mutum sai mu ce a fitar da cikin mu ba abin da muka zo ba kenan. Ka gane ku? Duk ran da talakan arewa ya gane ya fito in gwamnati ta yi ba daidai ba, ya fito ya zanga-zanga a cikin lumana ba da cin mutuncin kowa ba, wani abu na fitina ko karya doka, wallahi duk wannan lalata da masu mulki suke wallahi ta yi ƙarshe ke, ta zo ƙarshe ke. Kaga akwai lokacin da muka yi zanga-zanga akan ƙarin kuɗin man fetur da aka yi. Ni na zo a nan gidan muka zauna muka fara shirye da za a yi zanga-zanga, muka je har nan Silver Jubilee na nan Kano. Akwai tukwane da gwamnati ta sa a jikin runabout aka sa shukoki da bishiyu a cikin tukwanen ne. Kaga shi ne dai abin da za ka yi saurin iya turewa ko? To har muka tashi daga zanga-zangar nan karfe 1:30 dare da 'yan sanda suka daga harkar da duka da sanduna. Har muka tashi babu wanda ya tunkuɗa ko tukunya guda. Saboda a tsara aka yi abin mu bisa ilimi muke yin abin da cewar mu ƙasa ce a gabanmu ba wani abu kasa. Suna ka kira na ga mutanen ƙasa ke. Na biyu ga ragowar al'umma, shi harkar tsaro abu ne da kowa siyasa hannu a kai. Masu arziki su taimaka, mutanen gari su ba jami'an tsaro taimako ta hanyar ba su bayanai na sirri cikin hikima yadda za a iya samu a cimma waɗannan matsayi ɗaya kenan. Na biyu su kowa sai ya je ya addu'a, kowa ya je roƙi Allah, Ubangiji Allah ka ta ƙarshen abin nan, Allah ka taimaki jami'an tsaronmu akan waɗannan waɗanda suke tawaye a cikin su kansu 'yan tawaye. Ubangiji Allah ka shirye su, ka ganar da su, masu shiryuwa a cikin su Allah ka shirye su, wanda ba su shiryuwa Allah ka ije mana fitina su, ka ba wa sojojinmu da 'yan sandanmu da kuma jami'an tsaro nasara a kansu. Ba wai kawai ita gwamnati za mu zuba ido ba, kowa sai ya ka tasa gudunmawa. Mu kuma ga irin tamu gudunmawa da muke bayarwa, to kowa ma sai ya haka. Wanda zai iya sawa a karatu a addu'o'i ya sa yi, wanda zai kuma yi sallah ya addu'a. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan al'amari, Allah ka kawo ƙarshen sa cikin lutufi, kuma Allah ka shiri wanda suke wannan abubuwan sa da aka zo ƙarshe cikin kwanciyar hankali. Wannan shi ne abin da zai yi. Assalamu alaikum jama'a, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa da shugaba jagora na gwagwarmaya, shugaban kare mutuntaka da haƙƙi na mutan Arewa, Alhaji Sharif, sai kuma Allah ya sake haɗa mu a wani lokacin.